Dan malam. ce wani ilimu na'am da ilimi kenan na'am wajibin lillahi ta'ala. Wato abin da yake a karan kanmu a halin yanzu babu abin da ya wuce mana ilimi. Saboda ilimi sai da shi mutum zai san komai na rayuwa. Haka yake don haka yana da kyau mu kokarta wa kanmu da zuwa makaranta domin mu fahimta. Haka ina ganin sai mu ajiye mu kwana nan ba insha Allah zuwa gobe sai mu kara gaba. Sai mu ajiye shi. Allah ya saka da alkai. Allah ya bukata. Kasan nan tamu sai dai addu'a. Ya zubillah. Mu dage da roƙon Allah mana addu'a wa kawunan mu da ƴaƴayen mu da kannan mu da duka sauran al'umman musulmi gaba daya sai dai mu dage da addu'a. Allah dai ya shige mana dukkan al'amuran mu. Amin malam. Farman sayyidina Rasulullah. Amin malam. Amin malam. Allah ya amsa roƙonka. Amin mun gode Allah ya saka da alkhairi. Akarmakallahu sai dai wani hanzari ba gudu ba. To me ya faru kuma? Akarmakallahu dan malam ya koma wancan halin nasa dai to da ya saba. Ikon akarmakallahu. Kaga bayan dukan da dan malam ya sha. Bayan ya gama warkewa. Ya koma halin nashi dai na shan giya a karmakallahu. Ikon Allah. To wannan dalilin yana ɗaya daga abin da ya sa na kasa gaya masa cewar mahaifiyarsa ta rasu. Wai ya zubillahi. To a karmakallahu ai ya kamata a sanar da shi wataƙila zai iya sawa ya natsu ya da hayyacinsa a samu maslaha. Ba damuwa. Insha Allah zan yi ƙoƙari. Zuwa gobe zan sa a kira shi sai in mai bayani in Allah ya yarda. Akarmakalla Allah ya nuna mana da rai lafiya. Ni ba zan zo lallaba gida. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bada lada. Zuwa gobe insha Allah zai kokari sai mu dawa ƙara mana karatu. To shikenan Allah ya saka da alkhairi. Rubutun da na baka na kwanaki na ce a sa a yi an yi ko? A insha Allah an ƙara. Amma ta samu sauki ai. Ta samu sauki alhamdulillah. Sauki ya samu wallahi. Allah ya bada lada malam. Allah ya ƙara kusanci. Allah ya ƙara soyayya. Yawwa. Mun gode malam. Masha Allah. Yawwa. Na rasa gane wani irin matsayi zan baka. Mutumin kirki ko mugu? Kai aljani ne ko mutum? Malam,
Wai me yasa ba za ka mai da ni gurin iyayena ba? Ina ta magana ka kyale ni. Abu malam, ina ta magana baka ce min komai ba. Yau kwana na 24 kenan baka ce min komai ba. Abu malam, ko kuma in ce jarmai. Don Allah ka tausaya min. Haba malam, ka tausaya min ka mai da ni gurin iyayena. Dan malam. Na'am yalla bai. Ka san dalilin da sa muka neme ka? A'a, sai ka faɗa. Muna son ka ba mu haɗin kai, ka taƙaita mana aiki domin binkito inda Naja take a sauƙaƙe ba tare da mun sha wahala ka sha wahala ba. Yalla bai, ni bana da wani abin da na sani akan Naja. Don Allah yalla bai, daga yau ka ku ƙara kira na gurinku. Ba na da wani alaƙa da Naja, ban ma san wane ne ita ba. Ok, na ji maganan ka ba damuwa, amma ina son ka kwanda shirin in ta kama ba za mu neme ka ba, amma za mu biyo ka mu zo mu same ka. Ok, to ba damuwa, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Amma ina son ka yi haƙuri in ya kama wata rana ba za mu gayyace ka ba, mu za mu nemi inda kake saboda mu karasa binkicin da muke yi a kai. Muna fatan Allah ya ba mu nasara. Shaye-shaye bai da kyau dan malakatu. Ya makaranta lafiya lau, amma sa su makaranta irin mari lai muna yi da kyau, amma baba gaskiya kai gare da yake ma ya fi tuka mana kai ya shi hadan ke ci duba da irin nan da cikin al'adunmu na Hausawa da kuma Gwarawa su ne suka duba da tsaro muku wannan shiri Ko ma da su faru kowaye. Amma ba tabbas ba yi ba ba shi bane. dandan yaya za ta kaya kenan tsakanin soyayyar Hausawa da kuma 'yar gwari, amma sai dai inda gizo ke saƙa. Amma mama, maganar da muna yi baba bai sani ba don Allah. Iyayen kowa baya so tsakanin iyayen Hausawa da kuma iyayen Gwarawa. Ku biyo mu a wannan shiri. Ajiya barka ne. amma kila yau baka ne fa in wa ba ku yau kan yi fa ga lasun mana da ku fa ga lasun zuwa Ai na ji daɗin zuwan ki yanzu, dan ban taɓa tunanin za ki zo gurin nan ba. Jiya na ga wasu suna fara kuma na san ka amma na manta ba wai kai bane baba na ne baya son ba shi kwata Rama baba ni ina da tambaya me yasa ka ce kar mu nema wani yare Na Ta'ala Entertainment Nigeria Limited su ne suka shirya domin kawo muku wannan ƙafi Allah ɗaya gari bambam. Kasa da a ya dai ba muna bin magana ne ba bin magana yau muka saba tare da bada umarni daga Na Ta'ala Allah ɗaya gari bambam. ai daman na ta kokarin in samu in ganka. Assalamu alaikum. Ya lokaci? Daman ina da bukatar in ganka kuma
a takaice ma dai kai ni fito ni ma. A to a ba matsala dama ina so in duba wani ne a saman nan. Na. To mu ƙara samun da sai mu yi magana. Ba matsala? A ba da. To mu je bismillah. Mu je bismillah mu je. Shiga mu gaba Ah, bismillah. Wato Allah cikin cikin ikon shi. Na'am. Dama wallahi kwana biyu na ce ina so zo duba. Kuma sai ga shi luckily Allah ya sa kuma shi kana kusa da ni. To alhaji ai lamarin ne naka ka buye da yawa. To Allah kuma cikin ikonsa sai ga shi Allah ya hada mu. Ai Kuma alhaji. kuma mamaki ba mu ganka ba. Ai daman tunani na nake ta ina ma zan ganka. To ya za a yi. To bismillah. To alhaji. Lamarin ne ka san sai haƙuri. To ya za a yi. Kuma Ka zama yana da zama. ai abubuwan ba yace za mu ce sai dai mu ce mun gode Allah. Dalilin da yasa muke neman ka ba mu ganka ba kwana biyu ba a kuma kawo mana wani rahoto akan bacewar yarka ba ba mu san a wani hali ake ciki ba shi yasa muka ce bari mu nemi ka mu je a wani yanayi ake ciki. To bisa al'amarin ne gaskiya akwai daura kai. Kwarai haka ne. Haka ne bisa. Sai dai ba mu da wata kwakwarar masaniya majiya ko wata majiya akan wani al'amarin. Lamarin nan sai dai kawai mun yi tashi wurin gwamnati. Maganin ka haka ne alaji gaskiya ne amma a matsayin mu na jami'ai ba za mu iya barin wannan maganin ya tafi haka kawai ba za mu yi iya binciken da za mu yi domin mu gano yarka mu dawo maka da ita ko a mace ko a rayu ko waɗanda suke da hannu a cikin wannan bacewar nata komi girman mutum komi matsayin shi komi dukiyarsa ko ma wane ne shi a wannan ƙasar muna da ɗaurin gindin da sai mun gano wane ne don ƙasan na yau ba na jiya ba ne ba ma tsoron koma wane ne za mu yi duk abin da za mu yi a kai in Allah da sai mun samu ta. To shi ke nawa bisa sai an jima. Wannan mutumin ba abin zargi ba ne kuwa? Bari dai zan gaya ma kwamishina da halin da ake ciki. Sadakallahu al'azim to wannan yayi hakan nan ko To aka mun tashi sai mu tashi nan kan wannan babin kenan. to shi kenan. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bukata. Yawwa. Wai ina Ali? Akar makallahu to yaya? Wai akar makallahu dama ina so in yi wata tambaya. To kuma in nazo makaranta sai in manta. Akan maganar dan malam da Naja'atu. Gaskiya ne Malam Sani. Ni ma ba ni da wata masaniya diba da ya koma shan giyarsa yasa kawai ni ma na fita daga cikin al'amarin. To kawai mu bari tun da dama su suka neme mu. Kawai mu dai shiru mu zira ido akan al'amarin har mu ga yadda abin zai kasance tun da daman su suka neme mu. Da kaga bai kamata mu tada wata magana ba a halin yanzu irin kuma halin da ya koma ko ba gaskiya ba. Na ji daɗin wannan tambaya naka da kai Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah ko mu dai zira abin ido tun da dama su suka tambaye mu kaga kada mu tada wani magana. To bana Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bukata. Sai an jima. To masha Allah karmaka Allah. Jiya kana wucewa sai ga Ali shi kuma ya zo. Gaskiya ne ya zo ya samu zuwa tawowa tare kuma na ga ya zo shi kai wallahi wani uzuri ne dama ya abu na ba da mun gode. Shukran. Yawa. Na'am shukran. Ba kai na je gida aka ce kana wurin kagara mai wanki. Gaskiya ne wani lokacin a in ban da ayyuka ko ba inda zan je nakan zo nan dan huta mu dan yi fira da mutane. Lallai abun na da kyau. Wallahi Yana da kyau ya gajiya. alhamdulillah. Ya kwana biyu. Ya aiki. Alhamdulillah. To ya iyali. Alhamdulillah. Wato Alhaji Bala ban taba shiga cikin mawuyacin hali irin wanda na shiga yanzu ba. Wallahi ina cikin damuwa. Alhaji Musa wani irin tashin hankali kake ciki haka? Wato Bala yau kwana 27 kenan ban sana ja ido na ba ita ba labarin ta. Haka ce kamar kaza sannan kuma kana zaune
ba wani mataki da ka ɗauka, wannan magana kake yi. Ta ɓata, ba ita ba labarinta. Ta ɓace? Ina wannan abin da ba zai yiwu ba kenan. Wannan wasa kake yi, Alhaji Musa. Kaman kaza, sannan kuma kana zaune ba wani mataki da ka ɗauka, wannan magana kake yi. Bala, ka san irin wahala da na sha, ka san irin neman da na mata. Dama na ɓoye ma ne saboda irin wannan yanayin da nake tsoron ka shiga. Kuma bayan haka yau kwanan ka biyu kwata-kwata da dawowa. Ai ba mu samu zaman da zamu fahimta, zamu tattauna akan yin wannan al'amuran ba. Kana ga gaisa ma sai yanzu muka yi. Kai Musa, ko yau na dawo bai kamata a ce yau ne za ka sanar da ni ba. Zan wuce, amma ka sani ba mu da wani lokaci. So Allah, ana wata ga wata. Ko yanzu ya al'amarin nan zai kasance ni. Wato dan malam. Malam. Ka san me yasa na kira ka? Magana ce mai mahimmanci kuma magana mai tsawo wadda nake so yi da kai. Yau ina so in sauke nauyin da ya rataya a kaina tsawon kusan shekara 30. Amma kafin in gaya ma, ina so ka yi min cikakken alkawari cewar ba za ka ƙara shan giya ba. Wannan shi ne. Malam, daga rana ita yau ba zan ƙara shan giya ba har gobe har abadan har gaban abadan. Masha. Kuma ka yadda. So alhamdulillah. Na gode ma Allah da ya kawo mu, da ya sa na ga wannan rana wadda kai wannan alƙawari, kuma na ji daɗi, na gode. Maganan da nake so in gaya maka ɗan malam shi ne, ina so ka saurare ni da kyau. Ni da uwarka Rakiya ba mu muka haife ka ba. To in ba ku kuka haife ni ba, suwa suka haife ni? Dan malam ka natsu. Na tausaya ma sosai a halin da kake ciki a yanzu. Sunan mahaifinka Jarmai, amma mahaifiyarka ni ban santa ba. Saboda mahaifinka shi kadai ya zo sai kai, sai kuma wannan wukar da kake, sai wannan wukar. Sai ka fara jin sunan shi kafin ka gan shi, saboda har yanzu azzalimai hankalinsu yana tashi idan suka ji an ambaci sunan Jarmai, wato babanka. Dan ka sani, ni ma ranar na fara ganin shi, kuma ranar ne ƙarshe, har yanzu ban sake haɗuwa da shi. Wai malam yanzu kana nufi ya mutu kenan? A'a, ko ɗaya ban ce maka ya mutu. Malam to ya aka yi kasan bai mutu ba? Nan, shi baya ɓoya, kuma ba ɓoyayye ba ne, ba a gayyata shi a duk inda ake zalunci, kawai sai dai a ga ya bayyana a wurin. Don haka ya sa na ce maka bai mutu. Don haka karɓi wannan wuƙa ka riƙe. Ka riƙe ta da kyau, shi ya ce in baka, kar ka yi wasa da ita domin tana da hatsari sosai. Ina fatan ka fahimta. Malam, ina godiya da riƙon da kai mun kamar na mahaifi, sannan kuma ina godiya a madadin mahaifi na Jarmai da riƙon amana da kai masa, sannan kuma ina maka ban kwana don yanzu zan shiga duniya don yaƙan azzalumai kamar mahaifina Jarmai. Shaye-shaye bai da kyau dan malakatu. Shaye-shaye bai da kyau dan malakatu.